أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji madaukakin sarki. Dukan yabo ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A madadin gwamnatin jihar Kano, ina so na yi amfani da wannan dama na taya al'umma murnar zagayowar ranar babbar sallah na wannan shekara, wato 10 ga watan Zulhijja 1444 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yi daidai da 28 ga watan Yuni na miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa yi bukukunan sallah lafiya kuma a kammala su lafiya. Alhazanmu da suke ƙasa mai tsarki, Allah ya dawo mana da su lafiya ya kuma karbi ibadarsu. ‘Yan uwana al'ummar jihar Kano, ina so na ƙara jaddada muku ƙoƙarinmu na inganta rayuwa ta kowane fanni, musamman fannin kiwon lafiya, ilimi, noma, tsabtace muhalli, ingantaccen tsaro, tallafawa matasa maza da mata, kyautata ma'aikatan gwamnati da 'yan fansho, da kuma samar da sauran abubuwa na inganta rayuwarsu. Da fatan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu damuna mai albarka. Muna kuma gode wa jama'ar jihar Kano saboda irin haɗin kai da ake ba mu a koda yaushe. Mun gode muku kwarai da gaske. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu baki ɗaya. Allah ya ƙara ba mu zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.